Barakatu. Barkanmu da wannan lokaci. A yau wasu sun min complain ɗin cewa idan suka je wurin sayarwa abin baya sayarwa sai ya kama nuna musu abin nan misbehaving dai kun gane ko abin baya sayarwa. To zan gwada muku yadda ake sayarwa. MEG tana da bambanci da sauran exchange saboda MEG fa ba wai suna aiki da ainihin liquidity kuɗin da suke da su ne ba suke ba abin nan ba. Misali yanzu idan ka zo irin manyan exchange irin su Binance da irin su OKX, Get.io da irin su KuCoin haka da Bybit, su kaga wayannan kasuwannin suna da liquidity ɗin da reserve, liquidity reserve wayanda idan ka shiga zaka sayar da token, kun gane ko kai tsaye idan ka sayar da shi a market order ba wani shan kai za a sayar maka. Za su karɓi token ɗin sai su baka kuɗi saboda su suna da kuɗi, kun gane ko? Amma ita MEG ba ta baka wayannan, ba ta yadda ta saka kuɗinta. Ainihin order ɗinka da ka saka ita ce za ta yi maka aiki, kun gane ko? To zan gwada muku yadda order ɗin take aiki saboda da yawa mutane suna abin nan. Yanzu misali idan ka zo sayarwa ko saye, yanzu bari mu zo wajen sayarwa. Idan ka zo nan wurin sell ko ka danna wannan token ɗin ya tashi da ya bada profit shi baby ɗin nan, amma da yawa wasu sun kasa sayarwa. Abin da nake son ka sani shine idan ka zo nan wurin sayarwa, okay, akwai wani abu da nake son ku fahimta saboda idan baka fahimci MEG ba yadda ake yi to zaka abin nan wahala ne. Na farko dai ka bar shi a limit order saboda ko da ka mayar da shi a market order ba zai sayo ba, kun gane ko? A limit order ɗin ake son ka bar shi na farko kenan. Abu na biyu zaka dibi price ɗin nan, kun gane ko? Idan muka diba za mu ga price ɗin abin da za mu diba wannan number bayan bracket 16 ko shine price ɗin shi, good. Sai mu zo mu diba nan ga price ɗin da yake bamu na limit order, kun gane ko? To ana son kuma ka dibi wannan price ɗin da yake nan na sell da na buy, kun gane ko? To shine zai muku ɗan bayani yadda za ku gane. A nan abin da nake so ku sani shine da farko dai idan ka shigo zaka sayar da token, misali kaga yana ta tashi, abin da ya kamata kai dai a matsayinka na seller, tunda kai selling zaka yi ba buy zaka yi ba, me ya kamata ka yi? Abin da ya kamata kai anan shine zaka dibi wannan order ɗin, kun gane ko? Su zaka diba saboda kai sai suwa zaka yi, sai ka ga cewa wace order ke za ta yi daidai da price ɗin da idan ka sayar kana da cikin profit, kun gane ko? Amma idan ka ce ka sayar a nan limit order ɗin nan daidai market order a limit order da yake price ɗin yake a limit, kun ga ainihin price ɗin token ɗin na aiko yana da 0.0 sai 13 ko in bracket sai 1800. To kun ga wannan shine limit price ɗin shi a for now, kun gane ko? To idan muka diba ga sellers nan ko nan idan ka sa order kai ma zaka ga order ka yi da wani ɗan ɗigo, okay. Kowa yanzu zai saka order shi na saisuwa, kowa ga yadda yake son ya sayar da nashi na idan ya kai. Yanzu ga wannan order nan ta farko bari mu dibe ta, kaga yana son ya sayar da shi idan ya kai, sai mu diba 2296 yake son ya sayar. Kaga kai kuma zaka saka taka order yadda kake son ka sayar, kun ga dai ainihin price ɗin shi da yake nan ko 1800, yanzu ga ya buga 1798 ko, okay. Sai ka diba kai kuma nan cikin order ɗin nan order ɗin na buy wanne ne yake da order kusa fiye da a ce zaka sayar da in kace zaka sayar da shi a limit order da yake a nan price ɗin order ba za ta shiga ba saboda akwai masu order ɗin da suke sun rage farashi, kun gane ko? Saboda order su ta yi saurin shiga fiye da kai. Don haka sai ka diba a nan sai ka ce to yanzu misali ga dai price ɗin da yake na 1798 ko, to nan waye yake ɗan kusa tunda dai nan 1798 shine price ɗin. Bari mu ƙara muku misali yadda za ku gane saboda wurin order ɗin yana na gane ma mutane wahala sosai. Kun ga dai ga abin da zaka fara dibi nan, kai sai suwa zaka yi ko, sai ka diba ka gani already ka zama yana a limit order ko, sai ka diba gani yanzu ainihin yana wayan ga su ake dibi bayan bracket ɗin nan 1798 su ne price ɗin ko, okay. Sai ka diba ka gani a nan akwai wanda ya yi kusa da 17, kaga nan dai zamu ce wanga ɗaya ne ya kusa da 17 ga yanayin order ga 1421 ko, idan muka diba za mu gani ita ɗaya ke ta yi kusa da abin nan. To idan za ka iya sai a haka nan
ka gane ta nan ordered 1421 idan muka diba ko bari mu ƙara ina ga bai fita ba sosai. Kun ga dai ga ainihin price ɗin mu ko 1798 ko shine ainihin yadda price ɗin yake kasuwa yanzu gaba ɗaya. To kai kuma yanzu idan kake zaka sayar a wannan price da yake kasuwa ba zai sayar ba, ko a market order zaka sayar ba zai sayar a market order ba. To sai ka mayar da shi dai limit ɗin, idan ka mayar da shi sai ka dibi price ɗin da yake yanzu kaga 1798 yake price normal price ko. To sai ka diba cikin wannan order din masu son su saya for now wacce order ce ta yi kusa da 17, kaga dai 14 din nan ita kusa kaga 13 ba ta yi kusa ba, kaga ta don nan idan ka sai kake ka sayar a wannan order din duk kana cikin loss, kana cikin profit amma ba da yawa ba. Amma ga wannan order dai tana da dama kaga 1421 sai ka tona ka ce sai ka nan wurin sai ka to ka gyara daga 14 din nan zaka fara, kun gane ko. Sai ka zo nan ka gyara sai ka ce kaga 1421 tunda akwai order wanda zai siyi me wannan price din. Da fatar kun fahimce ni. Kun ga yanzu na mayar da shi haka nan ko, ga yana na mayar da shi 1421 yadda wannan order din take. Kun gane magana ta? Kun gane yadda ake yi ko? Yanzu da na sayar da na zo na ja wannan abin nan wannan aro din za a sayar min completely a wannan price din, ga yana na 14 din nan 1421 din nan. Kaga yafi a ce in sayar da shi a wannan price din 1201 1201 kaga ga oroji nan kala zaka dibi price din da ake. Allah sa kun fahimta. Bari in kara muku dan bayani. Da farko da abin da ake son ka diba dai kamar da shi a limit order ko ga yanan ka dibi wannan price din kaga yana 1798 ko shine price dama shi ake dibi 1798 sai ka ce to yanzu nan cikin wayannan orodin wayanda suke son su saya orodin dan su max ba su baka kuɗi, baka iya sayawa a market order gaskiya kai tsaye mai especially wayannan shitcoin din. Amma mai ba shitcoin bane lafiya lau zaka iya sayarwa, amma shitcoin dai su sai ka kira order, sai ka dibi orodin da aka saka. Yanzu sai mu diba mu ga wannan order din kaga ita ta kusa da 18 din ka gani ko, kaga yanzu ma koma 18 ainihin normal price din da yake kasuwa yanzu. To sai mu ce yanzu kaga wannan order din ita ce a babban order din wadda zamu iya sayarwa gaskiya yanzu, ko mun sayar a nan zamu iya hita da profit. Kun gane ko, fiye da a ce mu sayar a wannan 13 din nan kaga wannan 13 wannan 125 wannan 1206 wannan 1201 kaga duk order sun yi kadan. Amma dai wannan dai 1421 din nan ita ta kusa da order mu da ya kamata a ce mun sayar. Da fatar dai kun fahimce ni. Kun gane ko ga ainihin price din da yake nan 18 ko, sai mu diba ka gani 14 din ita dai ta kusa da a ce akwai wata 15 ko 16 kaga za mu iya sayarwa a nan sai mu tayi kawai mu tona mu gyara mu mayar da shi haka nan. Kun gane ko ta yadda kaga yanzu da mu mayar da shi haka nan da mun jawo order din gaba ɗaya za mu sayar da shi saboda akwai wanda yasa wannan order zai siye akan wannan price din. Da fatar kun fahimce ni. Allah ya sa kun gane. Kun gane ko, don haka yanzu kenan tunda dai har an samu cewa ga dai price ɗin da yake 18 ɗin shine price ko da ƙarshe daman ka diba ka dibi da abin da yake outside bracket bayan bracket. To sai ka to ka diba kaga wannan order ita dai babban order dai 14 ɗin nan ita ta kusa da 18. Ga wannan ma ya kuma saka abin nan 1421 shi ma sai ka diba kaga wanda ta kusa da price ɗin ta yadda zai baka profit ɗin dan abin da za dan kashe ka ba da yawa ba. Ka gane ko, da a ce baka sayar ba gaba ɗaya ba har ko ne ya ci gaba da faduwa ai ƙara ka sayar dai da dama din ne. Kun gane ko, ta yadda zaka fitar da profit din duk da an kai zaka fitar da profit. Sai ka dibi ordodin da ake dibi tunda kai sayarwa zaka yi su ake dibi kaga wanne ne yasa order din da idan ka sayar kaga yanzu ta ya dawo 15 to kaga ga yana ga price nan suna bugawa ga wani ya sayi 1561 yana sai haka nan. To kaga duk wanda ya sayar sai ka zo nan wurin kawai sai ka sa 15 din nan kaga sai mu mayar da shi 15 ko akwai mai siyi okay babu mai siyi 14 sun kuma jayewa kaga 1422 ita ce an normal order for now yanzu kaga mun mayar da shi yanzu 1422 ko. Sai idan muka diba yanzu ga yana haka price ɗin yake ko, to akwai mai siyi 1422 a ga yana ga wata order nan ta ce za ta iya siye har 15 ma kaga da ka sayar anan kaga ka shiga profit. To haka ake yi a sayar idan zaka sayar. Allah ya sa kun fahimta.